Barka da kasancewa da Bamalli TV. Idan wannan shine shigowarka ta farko, ka daure ka danna mana subscribe, like, kana ka danna alamar kararrawa domin sanar da ku shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Bamalli TV ta kuce. Masu saurare, kamar da muka ce za mu kawo muku ci gaban rahoton wacce ta rasa rayuwarta da kuma na jaririnta daga asibitin Murtala da ke jihar Kano. A yanzu muna dauke da ci gaban rahoton, sai ku ci gaba da kasancewa da Bamalli TV. Bamalli TV ta kuce. Likitan da ta yi mata aiki ta yi ƙoƙari, Dr. Latifat ta yi ƙoƙari kuma ta jinjina yanayin da ta tadda ita. Sanda ta fito take cewa mu yi haƙuri, gaskiya aikin nata ba lallai a yi nasara ba, za ta iya mutuwa. Na ce mata ba damuwa, ke kin yi ƙoƙari, call ɗinki yana zuwa kika yi ƙoƙarin son ki shiga da ita, yanzu kuma gashi za ki shiga da ita, ai ba matsala. Wayanda suka yi call kwanaki 2 da ya wuce su suka cuce mu, suka lalata aikin, kuma ta shiga da ita. Saboda haka ita ba ta da laifi, ba ma Bahaushiya ba ce, amma sauran Hausan su muka yi ta bi. Dr. Awal ɗin nan take ta nanata mu, shi nake bi ina tace a kira ka kaza kaza. Hantara, gyara da rashin tsayawa a kula da mutum, kawai abin da suka yi ta nuna kenan, saboda zalunci, saboda ba san darajar ran ɗan adam ba. Abin da bai dace ba kwata-kwata, wallahi bai dace ba, bai kamata a kira musulmi da shi yayi wannan abin da yayi ba. Jihar ku ɗaya, addinin ku ɗaya, komai na ku ɗaya ma, to a rasa me dalilin da yasa za ku yi wa 'yar uwarku haka? Me dalili? Kullum abin nan yin sa ake yi, kullum sai da 'yan jaridu su fara magana gwamnati ta dakatar da su. Babu ranar da za a kawo ƙarshen wannan al'amarin, yayi yawa, abin nan ya ɓaci. Yau gare ka gobe ga ɗan uwanka. PRO ɗinsu na Hospital Management Board tun kwana na ɗaya shi muka fara yau waya, shi ne muke da alaƙa da shi, muka kira shi a waya akan tunda harkar da sanayya don Allah ya taimaka. Sai ta yi mana yayi waya da MD ya ce mai a taimaka kaza kaza, amma tunda mun ce ɗan yanzu ya mutu, to mu kwantar da hankalinmu, za a mata CS a duk sanda ya kamata. Dama ƙoƙari ake a ceto ran bebin, amma yanzu tunda ɗaya ya riga ya mutu ba wani abu ne na gaggawa ba. Ni kuma na san wallahi abu ne na gaggawa, ko baka yi aikin likita ba aka ce maka gawa a cikin mace mai rai, to ai kai ka san tana cikin tashin hankali, komai zai iya faruwa. Yaron nan idan ya san sankare a cikin ka, nan ma wata matsala ne. In ya je ya fasa ma wani abu a ciki, nan ma matsala ce. Sannan lebo take ta yi, haka ta yi kwana 2 bayan ɗa ya mutu. So kaga da cutarwa a ciki, kuma a ce wai a yi a hankali. Haka na koma ina bin suna ta, to don Allah babu allurar da za ku yi mata da za ta daina jin lebon? Aka ce babu, sai dai a mata wai paracetamol. Sai a mata paracetamol. Haka tana wannan halin, wallahi tallahi haka ta yi wannan kwanakin, kwana uku tana lebo. Kwana na 1 akwai ɗa mai rai a cikin ka, na 2 kuma babu ɗa a cikin ka mai rai, da gawa kake lebo, kuma wai ga ka a gaban likitoci. Wannan wani irin zalunci ne? Ta sha wuya kan ta mutu, kuma kashe ta akai. Wallahi sai ka buɗi baki in ka ce an kashe ta a asibiti, sai a ce maka wai kaddara ce, ajali ne. Me yasa idan mutum ya ɗauki wuƙa ya lima mutum ba a cewa kaddara ce ko ajali? Me yasa ake ƙoƙari a hukunta shi? Saboda shi ba ma'aikacin gwamnati ba ne? Ma'aikacin gwamnati shi yake da 'yanci, shi yake da 'yancin ya kashe ɗan adam, ya ci bagas. Idan har wanda baka ba amanar ranka ba ya kashe ka, ka ɗauki mataki, in haka wanda ka ɗauki amanar ranka ka bashi kuma ya zo ya kashe ka, wanda ka gama yadda da shi ya kashe ka, ƙarshen zalunci ba kenan. Amma ba a ɗauki ran ɗan adam a bakin komai ba. Na ji ita kaɗai nake da ita, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Ni ma ina da ciki wata 8, in 2 ne a cikina har yanzu ɗinnan da nake magana. Na yi kwana wajen 4 ko 5 ina jigila, ina asibitin malam. Su suke sassauto da ni, in na shiga ina samun relief da sannin da za su min da ɗan magunguna da za su min. A can nake wuni, ba na iya zaman karɓan makoki. Amma na ji jiki sosai, na yi rashin lafiya har jijjiga na yi. A kashe rai a kan titi, a kama mutum, amma ma'aikacin lafiya shi kuma ya kashe ya sha. Ba wanda yake hukunta shi, ya kamata ya fi kowa sanin darajar rai. A wulakanta ka, ƙarshe ai sanadin kisan ka, kuma wai a ce wai kai imani, wai ajali ne. Wallahi ba ajali ba ne, kashe ka akai. Addini ya yarda da kisan kai, cewa akwai kisan kai, ba rashin imani ba ne. In kai magana sai a ga kamar baka da imani, kamar baka yarda da kaddara ba. Wannan rashin fahimta ne da gidadanci da rashin fahimta. Duk abin da zai iya janyo a kashe ka, aka kashe ka sanadiyar shi, wallahi kashe ka akai. Ganganci, wallahi kashe ka akai. Wallahi tallahi, shi dai wannan Dr. Awal din da shi da makarabansa da duk wanda suke da call a ranakun nan guda 2 na kai, tun daga Juma'a har Asabar har Lahadi,
wallahi tallahi suna da haƙƙin addini sai sun yi azumi 60 kuma sai sun ba da diyya. Wallahi da gwamnatin da take ɗaure musu gindi kowanne za mu shari'a da shi a duniya, kuma Allah yadda in ba mu nasara ba za mu yi a lahira. Wallahi ba za mu yafe ba. An tafi an bar 'ya'yanta a galabaice wanda ita ce gatansu. Wannan zalunci ne. Dan Allah dan Annabi duk wanda yake da hanyar da zai ki barin maganan nan ta mutu, kamar yadda ake idan personal mutum yayi ba daidai ba ake tsayawa a ɗaga maganar, so muna fata dan Allah ya saka baki duk wanda ya san zai iya ɗaukaka maganan nan ta ƙarfi, musamman a yanzu lokaci da za su fi jin ciwon abin, in ma ba da haƙuri ne za su fi yi. So dan Allah dan Annabi a sa baki. Shi da muka kira ya ce mana ya kira MD ya ce mi haƙuri, haka muka ƙara sake kiran shi, nan ma ya ce zai wa MD magana, bai taso ya zo gurin ba. Daga shi har MD sun san komai, shi da yake PRO na gaba ɗaya kana na Hospital Management Board, da shi wanda yake MD ne na asibitin gaba ɗaya, ba wanda ya zo kanmu har aka yi mutuwar, har ɗan dama PRO shi ya zo gaisuwa, amma sauran har yanzu babu wata magana a ƙarƙashin ƙasa, mu aka bari a wale. To da izinin Ubangiji in Allah da daga wannan karan in Allah da 'yan baya sai sun samu sassauci. Muna buƙatar duk wanda yake da dama ta yaɗa abubuwa ya yi iyayensa. Aiki ne na lada, magana ake ta rai ba wai ta neman haƙi ba, magana ta rai ake yi ba ta cin zarafi kaɗai ba, magana ta rayuka ba rai ba. A rana asibitin Murtala ka zauna kana zaune baka ga an fita da kwali ba, ka ga guda 10, duk kwalin da kaga an fita da shi yara ne jarirai matattu, ba a damu ba ma na jin suna shigarwa a fayil ɗin jariri ya mutu. Har ma an saba bari mu ji wance an ce ta haihu, kwali za a ce a kawo ko zani. An maida ran ɗan adam ba a bakin komai ba. A yau idan aka ce mace tana da ciki a ƙasan nan ta yi ƙoƙarin zubar da shi ko ta zubar da shi ko cikin wata ɗaya ne, zaka ji wakilin kwamishinan 'yan sanda ya tsaya yana haƙiƙi cewa an kawo ta kotu sai ta yi bursin na shekaru da yawa. Ɗanta ne fa, mahaifarta ce, amma ana ganin ta yi laifi saboda an san darajar rai. Shi darajar rai kaɗai a gurin uwa ake iya nuna shi? Shi ma'aikacin gwamnati ya fi ƙarfi. Wace irin rayuwa ce a ce wanda yake ɓangaren da kake dokar ta sauka daga kanka, in aikin kaki kake to ba kai ba dokokin da ya shafi kaki, in aikin asibiti kake ba kai ba dokokin da ya shafi asibiti, wanda akan kai kamata a fara nuna hukunci. Wannan rayuwa ba za ta tafi haka ba. Dan Allah jama'a mu dage mu nemi yancin kanmu. Kawai an ɗauka duk wanda zai zo asibitin Murtala kawai mutum ne mara kima mara daraja, ɗan ƙauye talaka. Shi kuma talaka ɗan ƙauye da talaka to mutane ne marasa daraja da kima, don haka yancin ransu su rayu ma ba abu ne mai muhimmanci ba. Sai an ga dama. Wallahi muna zaune a gurin nan mata sun kai 4 a rana ɗaya da daddare suka haihu da kansu. Wata kanwa babata ce za ta karɓi haihuwar, wata ya babata har sai ɗaya ya fito, da ke abu ne na ba a da ilimin. Haka zaka ji a gurin nan ana ta confusing, wa'annan suna kar ki janyo mata ɗa, ba a taɓawa, wannan tana a'a taɓa shi da zani, wannan tana a'a fa ba a taɓa ta ƙara nishi ɗan ya fito. Ga su a ciki wai bacci suke yi fa a cikin gurin, ba guri ɗaya fa ake, wai kar a ƙwanƙwasa musu ƙofa. An ƙwanƙwasa sun ce kar a ƙara musu magana. Wallahi da a dare ɗaya mata 4 a gabana suka haihu. Sai da aka zo kan cibiya ne aka ci gaba da bugawa, sannan fa suka turo 'yar goge-gogen gurin kilina ita ta zo ta yanke cibiya. Mahaifa bata faɗo ba har asuba, sai sun gama abin da suke za su zo kai. To midwifery ɗin gurin fa kenan, likitocin kuma ga su can kalar su kenan, kana bin su za su yi aiki awa 24 ta wuce, wata awa 24 ta zo duk ba a yi aiki ba, aikin minti 20. Har sai da ya taɓe ya kai awa 5 da rabi. Awa 5 ɗin da ya silan mutuwar wasu waɗanda suke kan layi suna mutuwa ba a fito da ɗayar ba. Wannan wani irin zalunci ne kuma ka ce ka ci halal? Madalla ma saurare iyakacin rahoton kenan, da fatan masu irin wannan halin za su gyara, da kuma kiran da za mu yi ma manyan da suke da halin kawo gyara akan wannan, Allah Ubangiji ya sa su tashi tsaye domin ceton rayuwar al'umma da dama. Kamar da dai muka sani asibiti ba guri ne na wasa ba, duk wanda aka gan shi a gurin to dole ce ta kai shi ba jin daɗi ba. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Bamalli TV. Kada ku manta idan wannan shine shigowanka na farko sai ka danna subscribe, sannan ka danna like, ka kuma danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Bamalli TV ta ku ce. Ku ci gaba da kasancewa da Bamalli TV domin samun labarai daban-daban, fannin kiwon lafiya, shirin Kannywood, mu da malamanmu da littattafan Hausa. Bamalli TV ta ku ce.